السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إيه كما عندنا بعد شوى إن شاء الله يوم زعم عدد إيسا زكي توغشي الله هدام ريش إيه زعم عدد تتونا ريشي دعوه سبتو توا مسمى دي أتكي زعم تتونا أكام مغان الله نيشا غامو وندي كاو أن تقدم أتكي غروب دندل إن شاء تاني بير na maswa Alhaji Dr. Alhaji Muhammad Shatta. So an samu wata tana ikirarin cewa ita ce Lami Shagamu, ana ta dan hirar ita kafafen yada labarai, ta kan ji tarika kuma. So wasu da mutum a lokacin sun yadda, wasu ba su yadda ba, musamman sa lokacin da ta fara, aka fara interview ita don wasu tambayoyi da ake mata hirarraki, sai a ji bi an san ba ta ba da kai tsaye. So inda ita ne za ta ba da kai tsaye, sai mutane shi ka shaku. To damun da dadewa can ni mun taba hira da shi Isa Zakin, ya tabbatar mun ba ita bace, kuma Iliya sarkin fadan shata shi ma tabbatar ba ita bace, sannan na gida baban fati da an sha hira da shi, shi ma an yi tambaya, shi ma tabbatar ba ita bace. So tsakanin da Allah, mutane da yawa sun shiga shakka, wasu kuma suna ga a'a waccan dan ita ce din, wani ta bayyanta da bayyana kanta matsayin Lami Shagamu, wasu kuma suna gani a'a ba ita bace. So yanzu dai insha Allah za ku ji daga bakin Isa Zaki. Isa Zaki, assalamu alaikum. Wa alaikum salam jama'a, assalamu alaikum. To Alhaji Isa Zaki, kafin mu je kai tsaye ga tambayan ita kan Lami Shagamu, insha Allah muna so mu ji ya kake da marigayi Dr. Alhaji Muhammad Shatta. To ni kaman kani nake wajen shi. To dan wajen shi ma na yi makarantar secondary. To fa ya tura ni wajen marigayi Mamman na gari, baban Shema Mai Mai. Na zauna wajen shi Shema Mai Mai, wannan namu. Ya tura ni gun baban shi marigayi Alhaji Mamman na gari. Na zauna can gidan shi Dutsen, ma ya sa ni nan JSS Dutsen ma. An yi hutu ma sai na ga dama nake dawa. Shi in ka ga dama ka zauna can gidan? Na ga dama in zauna can wajen baban Shema. To shi daga nan kuma aka zo wata ran zai je waka a Bungudu. Bungudu lokacin da jo tsohuwar zara sukuti yanzu farki. Sarki bakwai ana tsakiyar mai waka nan zai kara aure. Na ce zan bi shi, ya ce a'a. To Isha Zaki, ka san sarki bakwai kenan ido da ido? Na san shi ido da ido, don yana raye. In zai zo duk sati sai ya kawo mu matan marigayi kuɗi duk sati. Duk satin duniya? Duk satin duniya. Ina na an yi hutu na kofa gida, da yake ba kuɗin kai. Allah sarki. Na san shi ido da ido. To ci gaba, ka ce kun kama hanya zuwa can garin. Da na ce za ni, ya ce ba me zan je, na ce kallo. Lokacin ban zama cikinsu. Okay, lokacin baka. Ban zama cikin, sai dai in zauna gefe, in ma suna wasan in ma ya bani. To da aka tashi aka tafi, akwai wani sayaya, sarkin sayayan abokin marigayi ne, aminin shi ne, Marin Shata. To da ya rasu sai ya sa aka ba ɗan. To da za mu tafi ya ba ɗan mota. Shi wa ya ba? Dokta ya ba. Ya ba sayaya. Sayaya. Ya ba shi mota a bi shi a baya, sai na shiga mota. Sai da muka je Gusau, an zauna wajen wasa, ya gani me ya kawo ka, na ce a kallo na zo, sai ya shiru. Yau ka jin da aka yi wannan. Nan na fara bin su. Ka fara bin shi Alhaji Dakta, wurin wasan shi da waƙo ji aka da sauransu. Tun na zama hannun kai na zo na shiga. To da ka shiga wani ɓangare ka shiga, ka san akwai ɓangaren yan aishi. Yawwa, ka san ɓangare ɓangare. Na shiga ɓangaren yan aishi. To ko za ka yi tuna waƙa da ka fara an shi a cikin ta kuwa? An daɗe tun zamanin Babangida Naji Auna ne muka ji. Can gaban Kwantagora. Kwantagora, na je Auna muka ji. To ba za ka itina ainihin waƙar da ka fara inshi a kanta ba? Wannan waƙar ma yanzu in bacin magana da ta zo na mance ma an mai waƙa sarkin. Yanzu ka ga ba zan tuna an ma sarkin zo ne. Ban san ko yana da rai, wasu ce ba shi, wasu ce yana. Kuma ka mance an shi taka ko da? Ai ba zan ma iya tuna. Allah sarki shekaru. Shi ma haka dukkan yakan ce wani zo an ce waƙa kaza, sai sai an tuna mai. To ta yi shekara 40 ba. Ta yi gaskiya, ta yi. Tun Babangida na muli. Gaskiya gaskiya ta yi, na gaskiya ba zai tuna ba. To daga nan? Daga nan na fara kuma din da muka je, mun je Sokoto. Haka ana yin zauna gefe,
har kuma daga nan muka zo muka tafi Lagos din a lokacin da aka yi waƙar lamun. To amma ba zan bayyana da aka yi ba, an dai so suke da masu gaddama da abu sai su kira ta su kira ni ita lami din ita lami din sai mu zauna sai mata tambayoyi daga nan sai gane ita ce ko ba ita ba ce. To amma kan yada hoton ta, ka taba ganin hoton? Duk da ka taba kai ka san ta tana yarinya ne, wasu sukan ce wai ai ka san ta tana yarinya ne, amma maybe shekaru girma shi yasa ba za ka iya gane tun ka ga hoton ba. Eh to ai ni ganin da na mata ni kuma duk da mace ce da na ganta ni sai na ga ta yi mun tsufa. Na gane akan lokacin yarinya. Akan ganin da na mata. To wannan dai ai kaga ba za mu yi ta jan abu ba dai, abin da ya fi yanzu masu wuri ga waina. Wa shi kenan. Sai a kira ni a kira ta sai mu zauna sai mu mata tambayoyi. To amma kai lokacin da ka haɗu lami a shata suka haɗu lami shaga ma kai kana tare ne? Muna tare. To dan ba mu labarin haɗuwan lokacin da aka haɗu har shata ya mata waka. Amma an kira taro ko sun gayyace shi ne na bikin ƴan club na ƙasa gaba ɗaya. A wani gari kenan? A Lagos. A Lagos kenan. A shagamu. Su Salmanu Ajeye, su ministan Kuntuku, duk ya yi musu waka. A wajen? A wajen. Ba zan tuna waka Salmanu ba, amma na ministan Kuntuku yana mene yake cewa? Ali ministan Kuntuku na mantan da aka duk da ya yi musu waka daban-daban. Daban-daban. Kuma ainihin National Club ɗin ma ya yi musu waka. Yana na shanar social club ku ce ba ki ɗan kada to ka ji na alhamdulillahi na ya ba na isha na shanar club to ka ji waka. Gistu kaga kaga ba masu wakan ba tsakani da Allah. Tsakani da Allah ma wata bajin wakan ba masu wakan ba. To yanzu ka ba mu aiki zamu insha Allah za mu shiga bincikanta. To da tana guri na aro na ba wani aboki na ka zan da ma ran kasar kuma ne. Wallahi tallahi mu kama marasa kasi ɗin mu da yawa wajen aro. Wallahi rashin ar'aran na haka. Kuma da nake ji za a samu koyi binciko an kana da mahaɗa da 'yan Lagos da a Lagos ne. Nake na gane. Lokacin kuma aka yi da tare da wakan dan shewa wa garas. Wa garas oke Allah sarki. To lokacin ne duk aka yi da lanamin da wannan. To ina jin ka a wurin taro. Eh aka yi wannan aka tashi. To shine da sai washe gari an polygram suka dauke mu aka tafi gurin recording. To a wurin taron ya fara waƙan kenan? A gurin taron ya fara waƙan. Ita tana wajen taron? Ita tana gurin taron da uwarta. To amma lokacin za ka kesa shekaranta zai kai nawa a lokacin? Ba za ta wuce shekara bakwai ba. Shekara bakwai. To amma ita wannan tana ba ita wannan ta bada labarin nan ita wannan lamun ta bada labari ita da girmanta da komai take bada labari wai ta shigo da girmanta shata aka tambaye sunan ta da girmanta da komai fa tana budurwa sosai fa ba wai karamar yarinya ba ita bada labarin ta bata. To ta bada labari a ina take a ina ji an ce tana kai abinci ina take kai mai abinci a Lagos. To wallahi ni ma dai a wurin hirin mutane ke jiwa tana kai abinci a Lagos tana mai aikace-aikace idan ya wuce in ya dawo tana sai ya ce tambaye kwana biyu bai ganta ba sai aka tambaya sai menene dai gashi nan dai har yi mata da waka dai. Ta wannan sanda aka yi waka tana karama ne kuma ni ne sanin waka. To aka yi shi ne muke so mu ji. To inda aka yi muna zaune haka ana waka ina gefen shi sai aka yi he da aka yi he ana suka gama aka yi he aka tsaya suna maganganun sun gama magana he din abin da ake so yayi sai shi kuma bai kula su ba suna sai wannan da gafan he din ita da lamun da uwarta ta riko ta ta zo ta ba ta kuɗi ta yi mai liki ita uwar lamun ta ba lami kuɗi ta ba lami kuɗi ta yi mashatar liki yawa da ta yi mai wannan liki sai suka juya suna juya aka he da ya taba ni haka sai nuna min ita da hannu ita yarinya kenan ko uwar uwar yadda ita lamun ba magana yayi ba da ya taba ni kawai sai nuna min ita da hannu na fa to me kafi yawa to shine na fahimci abin da yake nufi sai na tashi na uwar tana rike da ita sai na ce a sunanta sai ta ce min lami sai na zo na ce mai lami bai ma kalle ni ba sai ya daga kai sama kamar ma ba da shi nake shatan kenan to kuma saboda sanin hali sai na zauna kusa da shi tunda ka fadi sako na san ina zama kawai yana kallon sama suka gama he din suka gama suna gama sai ce wani yarinya lami shagamu sai aka dauka aka bari to duk lokacin aka yi ma waka a wagaras gurin to da wani alim makurdi alhaji malam alim makurdi to da aka yi wayan na aka gama washe gari
muna nan shi Maltwell gidan Alan Wata mai gidan Allah nuna wata nan mana Lagos layi, kenan. sai suka zo yan poligarmi suka zo suka dauke mu gidan kaset. To mun je ana waka an tsaya, sai ya ce mun kai ya suna yarinyar nan na jiya, sai na ce Ita yarinya ta je kenan. na ce Lami Shagam, sannan sai ya dauko waka. Shi ne aka yi ta a studio din nan aka yi ta a wanda ta studio bi ta fari ta wanda ta ɗauka buɗe sosai. shi ne ta ɗauka kaka a duniya. To sai kuma an yi tsaya, sai ya ce ya suna mai agogon nan, sai na ce a Wagaras, sai suka sa kiɗa ya muka ɗauka, Ita ma duk studio ne sai gaskiya. ta kuma aka ɗauka a studio. To sai kuma wakan wannan Chiroma Aski A duk duk shi shi ne kuma gaskiya. yauwa. To shi kuma kafin nan a Shagamun banda wannan ranar muna waka, sai wani wanzami ya zo ya bashi aska, Ya ba wa shata. ya bai wa shata aska aski, sai ya ce mun kai ya sunan wanzamin nan da nama waka na Jalingo, sai na ce mai Mamman Bello, sai muka ɗauki wannan waka. To shi ma da muka je studio sai ya sake tambaya, sai na sake gaya mai shi ne ka ga ai duka abu da da asi da aka tafi ɗaya suka zo tafin garmo da kawai suka kawo to maka set ka ji ke gaskiya ne. To insha Allahu daidai gaskiya ban da wani alaka da ita wanda ake cewa Lami ɗin, amma dai wannan tunda za a sake shi a social media wanda suke da alaka ni ma zan su haɗuwan taku, saboda a warware a warware ne cewa cire tsakuwa abawa da zare da abawa, saboda a tabbatar ka san mutane da yawa sukan ce su sha ta yamma waka an samu irin wannan abubuwan da yawa, mutum sunan shaida ce da wannan sai ce shi ne yawa sai ce shi ne. To kaman akwai wanda ke gaya mun shi mace a garin suna an taɓa yin wani wanda ke ansa sunan hace har ya mutu ya ce kai sai da social media nan ya fito mai san ba shi ba ne, ina so in tuno sunan wanda aka mawakan kwanan nan yake gaya mu yaron kiran yake gaya mu cewa kwanan nan ko ba zan ce yaro bane ba yake kiran yake gaya mu cewa kwanan nan an samu wani an sa wannan sunan har sai daga bayan ma su social media nan ma ya gane cewa ba shi bane, amma sun doka shi sha ta mu wakan su duk ana samu irin wannan abu da ana samu da yawa kwarai da gaske. Da Allah isa a kotu tambaya da nake so maka wakan wani dan ganan nan Salisu mai kankan, yau Salisu mai kankan ko kasan shi ko kasan lokacin da kai wakan Salisu mai kankan, saboda na kan ji labari aka ce shata ba su taba duwa ba ai ko mu shata yayi shata kawai sai mishi waka shi ma sai ya aika mishi dan a cikin wakan zai ce ni mallan na kuma aika ma Allah sun ci kasan da yayi wannan kalaman a ciki. To haka din ya faru ko kuma a waka ne ko kuma a masu bada labari ne suka yanki daidai wurin ba su ne fashin baki ba suka faɗi wannan abin da ya faru. To ni abin da na sani muna magana da shi shatan da kanshi menene ya biyo ne sai maganar Salisu ta faɗo, da maganar Salisu ta faɗo sai yake ce mun ai kafin ma magana yake ce mun fa wahalar da suka sha na kiɗa a lokacin suna yawayawan kiɗa na yanzu ba za mu sha haka ba, sai yake ce mun to sanda suka je Ghana ya je wajen ya sauka wajen gidan Salisu mai kankan shi daktan shi daktan ya nemi ya bashi masauki sai bai bashi ba, shi Salisu kankan bai bashi Salisu bai bashi ba, sai ya ce sai ya bude kayan kiɗa a tsakar titi kan titi tsakiyar titi ya sa waka shi kenan, sai ba sauka ya ce ya samu masaukai sun fi biyar bacin yi wannan waka ne muke wannan maganan nan, ya ce ya samu masaukai sun fi biyar, sai shi kuma Salisu ya ga ai ashe wani babban mawaƙi ne ya zo haka ya yi wannan rashi ya dinga bi ya dinga bi ya dinga bin daktan har dawowa aka yi ya ki mai waka sai da kira aka yi wakan. To ni abin da na sani sai da aka dawo nan Najeriya ya sashen sata mai wakan kenan, sai da ka baya mai waka to kaga dai sun ga juna kenan sun ga juna amma duk abin da suka yi ba wai ba su taba ganin juna ba ba su taba ganin juna ba aiken dai da shata yake magana aiken bayan abubuwa ne wannan yauwa ni dan ga aike shi ne shata sai kasar sai aiki ya sassa a ce na sakon ka ishe ni na ma na kuma aika ka to kaji kenan abin da na sani ba wai ba su taba ganin juna ba ne kaushe ta ya gan shi sun gan juna har ma an samu dan rashin fahimta farko da shi ne shi bai san waye ba shi ne dan gane ne shi kuma shata dan Najeriya ne to da ka baraka fanci juna ne shi ne sako idan ka shiga da ka bayar shata ya shiga tsakiyar su shi ne yake faɗi a waka sai mishi waka to ban san ko akwai wani abu da zaka faɗa ko wani abu na tambaye ka ba abin da zan faɗa sai dai da wani abu na irin wannan wanda ya sani inda hali an ya shiga duhu ko wanda na sani ni kuma iya kai shi zan faɗi to insha Allah to nagode sosai Isa Allah saka da alheri.